Allah ku bari wanda kira shi an ga idan zai Nama ji Abdullahi. Nama ji Abdullahi. Ranka yake, waɗanda makaɗanmu ne na gado. Duk wanda za a halme gidan mutum azaliya sai kansu ya zo. Ni ma nan baban waɗanda shi ya yi wanka na da ke. Wanga bangamin, da ana ci ne wa ya jalla duk inda aka yi mai na zo. Makaɗanmu ne waɗanda na gado. Nama ji Abdullahi. Wai na kudi a cikin maza Abdullahi. Allah shi mai janara. Allah shi mai janara. Allah shi mai janara. Wuta mai tafi nama ɗanye. Wuta mai tafi nama ɗanye. Zaman ji Abdullahi. Mai ji Abdullahi. Mai ji Abdullahi. Kuma da can, kuma da bidiyo yake so kai ne can za ka koma wajen inda zai mai kyau sai ka dauko hannu gaba da kowa Allah ka sa da ai tashin kanawa ya su don Allah ka aka zamu na su baba ku buga gangan nan sosai Mara faɗan malam bako. Mara faɗan malam bako. Allah ka sa sako mu ne da ka gaya mai Mara faɗan malam bako. Allah shi ne sallama mu ce na Allah ba ta ba yan kuma an zo ba suna haka yake na aka kuskure an zo ba su bai Allah ba ta ruwa fa abada abada bai baya Allah ba ta ruwa yan kuma an zo ba suna na an kai kuskure haka yake magana kwamfin ka huta zafi na gaba sai ga kiran kara na masu aiki soja ne kiran kara na masu aiki soja